cikin tartibul auliya na mace ɗanta ya fi ubanta ƙarfi, kuma a sharhi sun yi bayani suka ce ɗa ba zai aurar da babarsa ga wanda bai cancanta ba, amma babanta zai iya aurar da ita ga wanda bai cancanta ba. Sannan ɗa zai fi murna a ce uwarsa ta auri mutumin kirki, amma uba kowa ma sai ya bawa. Sannan ɗa ya fi baƙin ciki idan babarsa ba ta da aure, uba ko ba ruwansa wani. Sai muka ci da haka suka ce ɗa ya fi ƙarfi. Sai na ce a kira yaron, aka kira shi ya zo kansa ko ba hula. Na ce ya sunanka? Ya faɗa. Na ce ka san wannan? Ice eh. Wace ce? Yace baba ta ce. Wannan fa ice bai san shi ba, shi mai son baba ta. Na ce to wannan shine asalin saurayin babarka tun tana budurwa. Aka hana shi aure, ya tafi ya je ya shiga aikin ɗan sanda ya shekara 19 da rabi, sai da babanka ya rasu sannan ya dace yana son babarka. Ko mun tambayi babarka ta ce har yanzu tana son sa. Ko kuma ga kakanka an yi da shi ya ɗaura aure yaƙi. To kuma akwai malaman da suka ce ka fi shi ƙarfi wajen bayar da babarka. Shin ka amince za ka aurar da babarka? Ya ce in tana so shi kenan. Na ce to ke gaya masa. Ta ce tana so, ya ce ya amince. Na ce a kawo masa hula, a nemo hula daidai da kansa a bashi ya sa. Aka kawo masa hula ya sa. Lokacin da Muhammad Sani Ashir ya zo ofis ɗina ziyara, shi ya ɗaura auren ma. Na ce to a zauna. Na ce a ina sadaki? Aka kawo. Sai aka ce muna neman auren abin walaccinka. Na ce ka a ce babarsa, abin walaccinka. Ka amince ka ba? Ya ce ya amince ya ba, shi kuma ya ce ya amince ya karba. Aka yi addu'a aka kawo sadaki aka bayar. Shikenan, hullatul